sannan an ce zaka sake aure. Ranar da Allah su butar baki da. Wallahi ba zai yi a ci mun mutunci. Haka ake cewa. An fasa yi. Shikenan ba matsala. Matukar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba. Ni ba ko wani abu na ce ba fa. To ni ban ga laifin. Sarki na kai ma an ce zaka sake aure. Gane yara kuma? To wace ce zi? Si. Wannan lissafe duk kai ka san. A duk wanda maganin me ka ba sarki. Maganin kishiya ne. Hey, inda ne kuskure kenan. Amma dai ba wuya. Me sana kai wani da an ce ka fara safara wannan bindigogi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka yi ne. Najeriya ko kwana biyu ban yi da zuwa ba. Kana dauko kaya kenan. Da Saudiya aka kamo ni takare ne ni cikin yan agulla aka jefa ni. Me yasa kake tukaru? Tun ina karami na taso a gidanmu ba kwaba.